صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم. السلام. To kasancewa duk wanda ya rabe shi ya ga ana yi shi ma ba zai bari a bashi a baya ba. To ina abubuwa su yasa duk wanda ke gidan ko ya shigo gidan to shi ma zai koma kamar irin shi. Gwargwadon mu nan mahiyancin mu nan kowa na da project ɗin da yake yi wanda kuma fi sabilillahi muke yi. Ba ruwan mu da a yaba mu ko a ce mun mu don Allah muke yi. In mutane sun gani sun yaba wannan ra'ayin su ne. Mu ga Allah mun kai kuma Allah muke so ya biya ba mutane ba. Makasudin shigo wannan baiwa Allah shekaran jiya gidan shi ta ce to ita ma ta shigo gidan da ake yin aikin alkhairi. Ita ma sai ta aikin alkhairi. Sannan ita ba a gusau za ta yi ba amma ya wata za ta yi. Mun ka ce mi za ta yi ta ce to mu babu dole duk abin da ka yi ƙarfi shi kake iya yi. Ta ce to matsayinta mai karatu a tsafe na health technology tsafe ta ga cewa to bari ta yi project ɗin lahiya sannan bari ta ba wa mata masu juna biyu gudunmuwa da abin da ta yi ƙarfi gwargwado wanda ta so wasu magunguna waɗanda ku kun san su ta so su domin ta taimaka wa mata masu juna biyu wanda in kila ana ba su nan a kyauta kila sun yanki sai sun saya a chemist to gashi ta kawo duk mace da ta zo mai awo za a ɗauka ne a bata fi sabilillahi ita ma ta bada ta gudunmuwa kuma farawa ce so mil taɓe ne insha Allah. To a takaice wannan abun shine ya kawo mu a nan sannan kuma muna neman izinin ku za a cire magungunan ku duba ku tabbatar da ingancin su kafin a fara raba ma jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ga ke Hajiya Murja da kin ka taimaka ma yan uwan mu mata wannan magani don saboda gaskiya mata abin taimakawa ne. Mace mai ciki in ba ta da isasshen jini akwai matsala kamar yadda muka sani. Muna miki godiya da wannan magani kika mana kuma muna roƙon shi mai girma honorable duk taimakon da zai baya ko ina ya tuna da mu saboda muna da isassun mata nan wurin kuma ubangiji Allah ya ƙara saka mishi da alheri da ayyukan da yake na alheri kuma Allah ya ƙara kare shi kuma mu ma kanku tawaga ku da kuka zo nan ubangiji Allah saka muku da alheri Allah mai da ku gida lafiya. Muna godiya kwarai da gaske da kuka kula da nan ƙauren Namoda da ya uwanmu ita Hajiya Murja ta bada goyon baya a zo nan ƙauren Namoda a babu wannan taimako. Muna fatan ubangiji Allah sa taimakon nan ya miƙe gaba ɗaya. Muna godiya Hajiya Murja. Allah ya saka da Allah subhanahu wataala ya sa aka zaɓi asibitin mu daga ciki da cikin taimakon da aka bayarwa. Muna godiya da ita honorable Murja da ta nuna mana lalle ita ya ƙaura ce kuma asalin ƙaura kuma ta nuna tana kishin ƙaura. Alhamdulillah kuma shi ma honorable Yazid muna godiya da irin namijin ƙoƙarin da ya ba al'umma na Zamfara baki ɗaya. Muna godiya sosai ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ƙara taimaka mashi kuma ya ƙara riƙa mashi, Allah ya bashi abin da ya kaso kuma Allah Ubangiji ya gwada mana mai girma Mutawallai ya koma 2023 in Allah ya yarda. Masha Allah.